Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Mujahid Sunusi Pilot Fage. Kamar yadda na yi alƙawari zan nuna muku insha Allah yadda za ku yi minting ɗin coins ɗinku ko kuma claiming na coins ɗinku. Da farko dai ka fara tabbatarwa da cewa kana da Ethereum wanda ya kai aƙalla dala 10. To sai mu ce 0.03 Ethereum shi ne zai ba mu dala 10 ko kuma 35. Kun ga dala 12 for in case saboda transaction fee. A wannan abu ne mai mahimmanci da ya kamata mu fara lura da shi, domin dole sai mutum ya saka Ethereum a wallet ɗinsa na Ethereum. Daga nan da farko idan ka shiga dashboard ɗinka na CMDX, abinda za ka fara yi sai ka fara duba shin kana da Ethereum ɗin a wallet ɗinka na Ethereum ko kuma ba ka da shi. To ta yaya za ka yi ka gane a ina ma wallet ɗin na Ethereum ɗin take a CMDS dashboard ɗin naka. Da farko idan ka shiga option, in ka taɓa option, zai nuno maka wannan na uku shine CMDX wallet. To idan ka taɓa shi CMDX wallet zai nuno maka wallet kala-kala kamar haka. Zai nuno maka wallet guda 4. Wannan na farko shine wallet na Bitcoin. Wannan na biyu shine wallet na Ethereum. To a nan za ka saka Ethereum ɗinka. Kun ga kama a wannan wallet ɗin akwai Ethereum na 0.035866. To kun ga 0.035 shine Ethereum na dala 12. Daga nan sai in ka tabbatar kana da Ethereum ɗin na dala 12, sai ka koma dashboard ɗin naka. Idan ka koma dashboard ɗinka za ka ga ainihin available to claim ko kuma available to withdraw duk ɗaya ne. Ta ina za ka ga wannan shi ne nan. Yanzu nan kun ga a wannan account ɗin ga total tokens ɗin miliyan 17,800 abin. Available to withdraw, available for withdraw shine wannan ƙwaya miliyan 1,365. Kun gan shi. Available to claim shine dai wannan miliyan 1,365. Value ɗinsa daidai yake da na dala 136.50 cent. To wayannan adadin total ɗin da aka nuna mana a nan, duk wanda kuka gani nan, to sai mu tick ɗinsa 1 2 3 4 5 6 7 8. Sai mu tafi 1 2 3 4 5 6 7. Wa'annan su ne adadin coins ɗin da suka hada miliyan 1,365. Sai ka yo ƙasa bayan ka yi tick ɗin, ka gane nan
shine za ka yi tick. Wannan gidan kun ga yanzu na cire guda uku. Waɗannan guda ukun da ban yi tick ɗinsu ba, idan fa na yi claiming zai zama na ban da su fa na yi claiming. Amma idan na ƙara yin claiming na ƙara yin tick ɗinsu, to har da su na yi claiming. Sai na yo ƙasa nan can ƙarshe za ka ga claim tokens. Wannan dogon wajen claim tokens, to shi za ka danna. Idan ka danna claim tokens zai nuna maka maintenance. Minting will be done for 7 to 2 hours for maintenance and audit. We will send out an email when service is reactivated. Live healthy and be wealthy. To a yanzu ana maintenance, kun ga ba zai yi ba kenan. Idan lokacin yi yayi da kayi kana danna wannan wajen zai nuna maka yayi. To yanzu abin da yake faruwa a wata sau ɗaya mutum zai iya claim. Kuma idan kai sau ɗaya a ƙarshen wata, to ba za ka kuma yi ba sai wani watan ƙarshensa. Sannan kwana uku za su baka, za ka ga coins ɗin sun koma wallet ɗinka. Za a yi maka email cewa ka yi minting na tokens. Adadin da kai minting ɗin ma da za a abin nan. To duk sanda aka saka maka minting ɗin, za ka gan shi a nan wannan CMDX, wannan wallet ɗin ta ƙasan Ethereum. CMDX 3.0 General Wallet. A ita za ka ga coins ɗin naka na CMDX sun shigo, wanda kai minting ɗin ko wanda kai claiming ɗin. Nan za su shigo. CMDX 3.0 General Wallet, a nan za ka gan shi. Wannan shi ne yadda ake yin minting. Kamar yanzu yadda suka faɗa, ana maintenance. Yanzu ba zai ba, amma na yi bidiyon ne yadda kowa zai ga yadda ake yi. Abu ne mai sauƙi. Da ka saka Ethereum a wallet ɗinka na Ethereum, kawai zuwa za ka yi. Adadin wanda ya sauko, kun ga ai wa'annan a dishi-dishi suke, kamar wannan da wannan a dishi-dishi suke. Amma wa'annan fa dukkansu sun fito ɓaro-ɓaro, to su ne wanda za ka iya yin claiming. Da ka tashi kawai tick ɗinsu za ka yi. Box ɗin nan za ka dinga taɓawa. Wannan ɗan akwatin da ka taɓa, ka gama marking ɗinsu shi kenan. Kawai sai ka zo. Kawai sai ka ce claim tokens. Da ka danna claim tokens, idan kana da pin, ka saka pin, to zai nuno maka wajen da za ka saka wannan pin ɗin naka guda 4 da ka saka. In ka saka shi kenan, za su yi maka email cewa ka yi minting. Daga nan kuma sai ka jira lokacin da za su sauko su dawo wallet ɗinka. Wannan shi ne yadda ake minting. Saboda na yi alkawari ne kuma lokaci yana ƙurewa,
tunda yanzu dai babu damar yin mintin ɗin, amma kowa ya ga yadda ake yi. Da an dawo da mintin ɗin mutum zai iya yi. Duk wanda ya ji daɗi zai iya subscribing domin samun wasu bidiyoyin insha Allahu Rabbi. Sannan ka iya liking kuma ka iya sharing domin wasu su amfana. Sunana Mujahid Sunusi Pilot. In Allah ya yarda kuma zan nuna mana nan gaba yadda ake trading. Ma'ana yadda mutum zai shiga kasuwa ya sai coins a yadda yake so, ko kuma ya saka coins ɗinsa zai siyar a yadda yake so. Sai anjima ku.